Iran da Amerika an tattauna a ƙasar Pakistan, to amma an tashi baram-baram ba tare da an samu tattaunawa mai armashi ba ko sulhu tsakaninsu, musamman yakin da ake a tsakaninsu. To, amma shin me yasa ba a samu tattaunawa tsakaninsu ba? Iran da Amerika dai kowannensu ya shimfiɗa ƙa'idoji kusan fiye da 10 ko mu ce 10. Ita Amerika wadda ke goyon bayan Isra'ila tare suke, ta gabatar da sharuɗa kusan guda 15, yayin da Iran ta gabatar da guda 10. To sai dai ɓangarorin biyu ba su samu matsaya ba kan lamarin da yasa suka haɗu suka tattaunawa ta tsawon awa 24. Kafofin watsa labaran a Iran sun rawaito cewa buƙatun da Amurka ta gabatar ba su da manufa kuma ba su da kan gado, kuma wannan ne yasa yana daga cikin tattaunawar da yasa ita tattaunawa ba ta yi armashi ba ma. Sun ce Amerika ta nemi Iran ta yi watsi da hatta samar da shirin nukiliya na farar hula don samar da magunguna da kuma wutar lantarki da sauransu, wanda Iran ɗin ta yi watsi da shi, take ganin kamar wannan macin fuska ne ga Iran. Saboda ba yadda za ka yi da ni da ƙasata da ilimina da fasahata kuma wai ka zo kai da ƙasar ka shekaran jiya aka ƙirƙire ta nan. Amerika ana batun Iran ƙaramar ƙasa ce kuma ƙasa ce wadda aka ƙirƙira shekaran jiya. To amma wannan ƙasa wai ta zo tana ce min ni ne zan yi kaza, ni ne zan yi kaza da ilimina da ƙarhina da ƙasata da incina. Wannan yasa Iran ke ganin kamar ta miƙa wuya ne ma gaba ɗaya ga Amerika ta yadda ta gara ma da ita. Saboda kowa ya san cewa haraka ta nukiliya ba makamin nukiliya kaɗai ake kerawa da ita ba. Ana abubuwa da dama, kama daga yin cibiyoyi na wutar lantarki, magunguna da yin abubuwa da dama. To amma ita Amerika su take Iran ɗin gaba ɗaya ta yi watsi da duk wani abu da ya shafi nukiliya, wanda wannan gaskiya abu ne wanda ba zai iya yiwuwa ba, kamar sun sayar da yanci su ne ga Amerika, wanda abu ne mai wahala Iran ta yi hakan. Wani abu kuma da ya sake haifar da wani abu da ya sake haifar da saɓanin tsakanin su shine batun matsayin mashigar Hormuz da kuma batun tsagaita wuta a Lebanon. Duk da su waɗannan abubuwan suna ciki, amma dai za a iya cewa shi wancan babban wanda shine batun nukiliya shi ya fi ƙarfi, don na ga har shugaban Amurka yana cewa duk wasu tsare-tsare da aka shirya sun samu amincewa da Iran. Sun samu daidaito da Iran, sai dai wannan shi batun nukiliyan ɗaya shi kaɗai aka samu saɓani tsakanin shi mai yawa. Bayan gama tattaunawa an hango shi mataimakin shugaban Amurka yana cewa wannan labari ne maras daɗi gare mu da ba samu yarjejeniya ba, aka tsaye da yarjejeniya ba, kuma labari ne wanda shi ne maras daɗi ga Iran fiye da Amerika. Kenan labari ne maras daɗi ga Amerika, saboda su a ganin ga Iran, su a ganin suke tunda ba a samu yarjejeniya ba, to Iran ita ce za ta ci gaba da wahala. To sai dai jim kaɗan bayan kowanne ƙasa wakilin ta sun yi gida, an gano shi shugaban Amerika yana ta taraji a kafofin da yake saba wallafe-wallafensa na cewa zai je ya karɓe ya rufe wannan mashigar ta Iran, mashigar ruwa ta Iran wadda take da muhimmanci ga duniya, musamman ga ƙasashen Turai, da cewa zai hana duk wani jirgi na Iran da duk wani jirgi na jigilar kaya da ya bi wannan hanya ya biya Iran ko kobo. Sanin cewa ne ita Iran ta azira shi ne cewa duk jirgin da ya bi wannan hanyar to dole ya biya ta diyya, saboda ita take da haƙƙin mallaka na wannan mashigar ruwa, kuma ita take da haƙƙin yin duk abin da ta ga dama da shi. To shine shi shugaban Amurka yake barazana cewa zai je wurin ya liƙe shi, ya hana duk jirgin da zai shigowa ko kuma zai fita inda ya biya kuɗi ko su lalata shi, ko kuma yake cewa
nakiyoyi na mayin da aka sa wannan wurin za su je su lalata shi. Ma'ana dai shi yana ta bugun alfahari cewa zai je ya karbe wannan mashigar ruwan ya kasance tana ikon su, wanda wannan abin ba mai sauki bane. Kawai yana ta maganganunsa ne wanda kawai dai yana faɗi ne, saboda tun farko inda sun san da cewa suna da ikon karbe wannan mashigar ruwan ko kuma hana yin wani abu game da wannan mashigar ruwan, ba za su je ma tattaunawa da Iran ba, tuni za su karbe ta. To ya yi ta gargaɗi da tura gargaɗi ga Iran cewa za su ƙara lalata wuraren cibiyoyin nukiliya na jama'a da sauransu. To Iran kuma ta tsaya kai da fata cewa ita wannan wurin nata ne, kuma ita take da incin ta yi duk abin da ta ga dama da shi. To kenan har yanzu dai ana kikikaka. To amma wani bangaren kuma shi Prime Minister Pakistan an jiyo shi yana cewa tabbas tattauna da an kai ba a samu an ka sayar da matsaya ba. To amma ya ce ita Pakistan tana za ta ci gaba da shirya tsara tattaunawa a gaba, kuma wannan yarjejeniya ta tsayar da wuta ta sati 2 da aka cimma tana nan. Kenan a nan gaba za su ci gaba da kokari na ganin sun shirya tattaunawa wadda har za a kai ga nasara tsayar da wannan yakin gaba ɗaya. To wannan shine, muna roƙon Allah ya sa wannan yakin ya zo ƙarshe, kuma Allah ya sa a samu daidaito.